kankana da 'ya'yan kabewa su za ka haɗa ka nika ka soya a dinga sha a shayi, wanda shayin aka tafasa shi da kanumfari da citta. Kana sha za ka ji kwakwalwarka ta canja gaba ɗaya. Mace mai ciki in ana bata wannan fushin zai tafi, dama ba'arinsa wannan sinadarin ne ike zaune mata a cikin ciki, a cikin kwakwalwarta take fushi. Yaranmu da suke makaranta 'yan secondary school da suke samun haɗari a ce sun zo kamar aljanu sun same su, sun shiga cikin sa'annin da suka fi ƙarfinsu a ƙoƙari, suna so sai sun yi ƙoƙari irin nasu. Kwakwalwa ta ɗebo sinadaran da ɗakunanta za su buɗe, sinadarin ya yawa, ina jaɗewa a ciki ya bushe. Ta haka za ka ga yaro kallo yake ana biya masa karatun, kwakwalwar ta tsaya gaba ɗaya. Sai a ce aljanu, samu wannan sinadarin da na gaya muku ya amfani da shi, zai wanke shi. Shayin na ana ɗin nan wanke kwakwalwa yake.